Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin tashar tamu ta Nasir online Hausa TV. To a yau dai zan muku bidiyo ne akan wani platform plus500. To yanzu daga farko dai zan nuna muku yadda za a yi register. To alal misali zan ajiye muku link a ƙasan description sai ku je ku yi register. Link ina ne yana WhatsApp ne, zan shiga WhatsApp in yi register. To ga nan link ina. To kamar haka idan ka danna link ɗin, kai zan ajiye ma link ɗinka a ƙasan description sai ka ɗauka ka je ka register. To zai iya shigo da kai ciki, to sai ka dawo profile ka danna register. To bayan ka danna register sai ka zo nan wajen sai ka sa number wayanka. Dan ka zo sa number wayan sai ka cire 0 farko, sai ka sa kamar in 090 ne sai ka cire 0 farko. To sai nan kuma passport, to sai ka zo ka zaɓi passport ɗinka. Ni sunana nake son sawa, bari in sa sunana. To kamar haka kuna gani. Sai nan kuma nan ga nan wasu lambobi a nan, su za ku kwafa ka sa a wurin. To sai ka danna register. To yauwa kana danna register za ka ga ya register successful. Gashi nan in kana son yin saving ɗin passport ɗinka ne sai kai saving ɗin passport ɗinka. Yauwa to bayan ka yi register za ka zo nan da aka rubuta my invest. Yauwa to bayan ka zo wajen my invest nan wajen, nan shine wajen da ake yin investing. Idan za ka sa kuɗi a ciki, a nan za ka sa. Gashi nan za ka gani kana register za su baka welcome bonus 700 za a baka welcome bonus. Sannan kuma kullum za ka ringa samun bonus. Gashi nan za ku gani, za ku ga kuɗina yana ƙaruwa, kullum zai ringa ƙaruwa. To nan kuma referral ɗinka ne, duk wanda ka yi referral ya yi deposit, nan ma za su ringa cire ma wani percentage. Ɗan uwa ku danna mana subscribe ku taɓa ƙararrawa, mun gode.